insha Allahu ga maganin ƙarfe. Wannan maganin ƙarfe ne, maganin ƙarfe shi kuma duba da yanayin yanda duniya yanzu ta zama abin da ta zama, zamani ya lalace. Kana tafe za ka ga wani ya zare ma makami ko zai ƙwaci wayarka ko kuma dai wani abu ko kuma kawai wani ma ko kuɗi ko da dai sauransu dai. To insha Allahu wannan maganin ƙarfe ne domin mun bayar da shi saboda ɓacin rana domin kare kai. Mun bayar da wannan sirrin ne domin kariyar kai. Insha Allahu maganin ƙarfe. Shi wannan sirri yana da matuƙar sauƙin haɗawa, yana da sauƙi sosai insha Allah. Amma ga yanda ake amfani da shi ko kuma mu ce ga yanda ake haɗa shi. Da farko za ka samu kamar ranar Lahadi, insha Allah ranar Lahadi za a samu a je a samo a tafi kamar a je gindin bishiyar bagaruwa wacce aka san tana da 'ya'ya kenan. Sai a je wajen bishiyar nan ta bagaruwa, in Allah ya yarda sai a samo, sai a je 'ya'yan da suka faɗo ƙasa, 'ya'yan bagaruwar wanda suka faɗo ƙasa, to insha Allahu su za a je a tsuntsunto. Za ka tsinto guda 99 tis'un wa tis'una, guda 100 ba ɗaya kenan insha Allahu. Sai ka zo sai a samu ƙwarya ko kuma tsohon kwano wanda dai Allah ya sa kuke da shi amma baya zubar da ruwa, sai a zuba waɗannan 'ya'yan bagaruwar. A samu babbar ƙwarya wacce za a riƙa amfani da ita sai a zuba waɗannan 'ya'yan bagaruwa a ciki, sai a zuba ruwa sai a rufe ta. Sai ta yi sati ɗaya a wannan abin haka ba a buɗe ta ba. In ta yi kwana 7 'ya'yan suka jiƙu sosai a ciki, to insha Allahu sai a zo sai a riƙa amfani da shi ana yin wanka. Amma in so samu ne ƙwaryar dai ta fi akan a samu kwano, ƙwarya ta fi gaskiya. To sai a zo a riƙa yin wanka da wannan ruwan. Ana ɗiba shi ana yin wanka da shi tsawon sati ɗaya za a riƙa yi. In ma dai ruwa za ka riƙa ƙarawa to ana so dai ka yi amfani da wannan ruwan na tsawon sati ɗaya. To insha Allahu in ya tsuma ka, to in Allah ya yarda kowanne irin ƙarfe ba zai huda ka ba insha Allahu. Lallai mun bayar da wannan sirrin domin kariyar kai. Don neman ƙarin bayani za a iya neman mu a 090 33 39 19 34 ko kuma wannan number waya da take ƙasa insha Allah.